Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu barkamu da wannan lokaci da fatan mun tashi lafiya kamar kullum ni ne naku Khalil Yakubu Abdullahi wanda aka fi sani da Khalil Soja. Idan wannan shine zuwa naka na farko wannan tasha ta mai suna da Khalil Soja TV ka danna mana subscribing sannan ka danna mana alamar kararrawa ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za su dinga zuwan muku akan lokaci. Kamar kullum yau za mu yi bayani akan shin me yake kawo jariri yake samun kumburin ciki cikinsa yake lalacewa. Abu na farko za mu fara bayani akan me yake kawo wannan matsalar, sannan za mu dinga bayani akan shin ta yaya za a kiyaye wannan matsalar. Abu na farko shine abin da yake kawo wannan matsalar shine shayar da yaro da ake yi ba bisa ka'ida ba. Da inda sai na ce muku ba bisa ka'ida ba shine mace za ta zo za ta shayar da yaronta, ta yi ayyuka na gida, ta gaji, ta yi waye, ta yi gumi, ta yi dauɗa, ta yi waye, kawai tana zuwa ba za ta share maman ko da samun tsamma mai kyau ta goge ba ko ta wanke, kawai za ta ba yaro mama ya fara sha. Wannan yana kawo yaro cikinsa ya kumbura ya lalace saboda ya zuƙi wasu dattuka da suke na waje, wasu other diseases ɗin da ko guminki ya tsatsafo da su, ko kuma a'a aikin da kika yi da gumin jikin kaya da waye komai ya zo ya hau kan mamanki ke kuma kawai kin ba yaro ya sha. Wannan yana kawo yaro kumburin ciki. Sannan abu na biyu da yake kawo yaro kumburin ciki shine yanayin da ake shayar da yaro. Za ki ga mace za ta shayar da yaronta ta ba shi nono ɗaya yana cikin sha kawai za ta cire shi ta ɗora sha ɗaya nonon. Wannan yana jawo yaro ya samu kumburin ciki ya dinga gudawa. Sannan shayar da yaro da ake yi a kwance, za ki ga mace za ta shayar da yaro kawai tana kwance za ta ba shi nono ya sha, ko mace in tana bacci yaro da ya kuka ko za ta janyo shi tana kwance za ta ba shi nono ya sha. To ki sani cewa kamar yanda idan kika ci abinci kina ciki ka kwanta yake lalata miki ciki, haka idan kika shayar da yaro nono kina kwance haka yake lalata masa ciki. Za ki tashi ki da yaron ki ma yayi gudawa ko ki tar da shi cikinsa ya kumbura. Hanyoyin da za a bi domin magance wannan shine hanya ta farko, duk lokacin da za ki shayar da yaron ki tabbatar kin tsaftace mamanki, ki tabbatar kin tsaftace shi tsafta mai kyau sannan ki shayar da yaron ki. Sannan duk lokacin da zaki shayar da yaron ki kar ki shayar da yaron ki kina kwance, ki shayar da yaron ki a zaune. Wannan zaman da zaki shi zai tallafa yaron ki nonon da zaki sha ya dinga shiga cikinsa ba tare da yana dawo masa ba ko kuma ba tare da ya lalata masa ciki ba. Sannan duk lokacin da zaki shayar da yaron ki tallafo kansa sannan ki tallafi mamanki, ki rike masa kamar ki rike masa shi kamar yadda ake kunna kan famfo, kamar kin kunna masa shi ne yana zuƙa. Hakan zai ba shi dama ya sha shi a nutse. Sannan lokacin da yake shayar da yaron ki kar ki saki kina cikin shayar da yaron ki kawai ki cire shi daga kan nono ki ba shi ɗayan, ko da ɗayan ya cika no ki rabu da shi. Abinda muke so da ke shine kina cikin shayar da shi ɗayan ko idan ɗayan ya cika yana ɗan miki ciwo kamar masu sababbin haihuwa, ki yi haƙuri ki rabu da shi ya sha wannan ya ƙoshi. Next time in za ki ba shi sai ki ba shi ɗayan, amma idan yana cikin shayi ka cire shi to nan bai gama shan abin da ya kamata ba. Saboda nono idan ya fara ya dan jima ba a sha ba ya ɗau mintuna kamar ya cika zaki shayar da yaro to ruwa fa yake fara sha, ragowar ne yake kowanne kuma da amfaninsa zai dinga sha a hankali a hankali. Yaro da ya ƙoshi za ga ya fara tsatsafo da gumi ta goshinsa, to shine alamun yaro ya ƙoshi. Amma yaro za ga bai gama ƙoshi ba kawai saboda wai bai sha ɗayan ba ki cire shi ki mai da shi ɗayan, wannan yana lalata yaro ciki. Abin da ya kamata ki shine kina shayar da shi ɗaya to ki haƙuri ki bari ya gama shan ɗayan nan ya ƙoshi, an jima sai ki ba shi ɗayan, shine yaron ki ba zai samu kumburin ciki ba. Sannan kuma again bayan kin gama shayar da yaron ki ɗauki yaron ki ɗora shi akan kafaɗa ki dinga shafa masa bayansa, kina shafa masa bayansa zaki ji yaron ki yayi gyatsa. Da yayi gyatsa nan to ko da kin kwantar da shi yaron ki ba zai samu kumburin ciki ba, zai dinga miki kashi yana miki gudawa ba. Sannan kuma lokacin da zaki shayar da yaron ki ambaci sunan Allah. Duk lokacin da zaki shayar da yaron ki ambaci sunan Allah, hakan zai hana koda da wata cutarwa da yaron zai same shi Allah zai kiyaye shi. Sannan idan ya gama ki ɗora shi akan kafaɗa kina shafa shi kina ce masa alhamdulillah kina shafa shi a baya zaki je ya gyatsa to nan ya sha ya ƙoshi kenan. Hakan zai taimaka wa yaron ku wajen ba zai samu a wannan kumburin cikin masa. Sannan da Allah masu shayar da yaro a kwance ko kuma in kina bacci yaro da yi kuka kawai ki ɗauko shi ki ba shi mama kawai ki kwanta kina kwance ki ba shi mama. Wata ma sai ya sha bata ma san ya sha ya ƙoshi ya cire ba ya ci gaba da bacci, wani yana lalata masa ciki. Kamar yadda kika san in kuka ci abinci kuna ci kuka kwanta yake lalata ciki, haka shi ma jariri idan kika sha da shi a kwance yana lalata masa ciki, wani ma yana dawo masa ta hanci. To dan Allah dan Annabi iyayenmu mata a kula. Sannan iyayenmu mata na gida wanda suke da ƴaƴaye
da Allah a dinga ziyara yaya ana ganin ya suke shayar da yaro. Iyayen mu mata wasu sun daina haihuwa kin ga su ba da su ake ba da masu haihuwa ake, to wasu sun aure da yaya, to da Allah a dinga ziyara ana ganin ya yaran mu suke shayar da jariransu saboda lafiyar jariran mu da kuma su kansu lafiyar uwar. Sannan ku sani cewa caccanza lokaci yaro yana cikin shan mama ki canza shi ki dora shi akan wani, ke kanki illa zai miki, zai iya kawo miki ciwon mama tunda yana cikin zuƙa ko kin cire shi bai gama ba, bai gama zuƙar wanda aka yi producing ba, kawai kin mai da shi kan wani, za ki samu matsala ke kanki. Da Allah da Annabi mu kula da yanda ya kamata mu dinga shayar da yaran mu domin samun lafiyar mu da samun inganci na uwa da samun inganci na ɗa, sannan kuma ɗa ya tashi da hazaƙa da basira. Wadataccen nonon uwa da ake shayar da yaro ya sha ya ƙoshi ya wadata, shi yake kawo yaro ya dinga hazaƙa, ya samu basira, kuma ya samu ƙwarin jiki, ya samu immune da muke magana na jiki, na ƙwarin jiki na waye, duk wani abubuwan anan yake samu. Amma magana kina shayar da yaro kina cikin bashi nono ɗaya ko ki canza ki mai shi ɗaya, bai ƙoshi ba bai komai ba, wannan yana hana yaro ya samu abin da ya kamata. Da Allah iyayen mu mata a kula, kuma iyayen mata iyaye da Allah a je a dinga zuwa ana ziyarar iyayen sun haihu a ga ya suke shayar da yaro. Sannan da Allah abu na gaba da nake son magana akai shine a daina shayar da yaro ana surutu, ana ihu, ana waye. Dan Allah wannan yana sa yaro ya tashi ba tarbiyya, ko kuma yaro ya tashi baya ji. Duk lokacin da zaki shayar da yaron ki kai inda da hali ma ki alwala, sannan ki samu waje mai kyau ki zauna ki shayar da yaron ki a nitse, ki ambaci sunan Allah, in ya gama sha ki sa shi a kafaɗa ki shafa mai baya, ya hamdala ya gyatsa fa lillahi alhamdu. Amma da Allah wannan za ki ga in ka je gidan biki ana ihu, ana wai yarinyar mace kawai yaro yana kuka ta ɗauko shi tana shayar da shi, shi ba mata shi take ba, tana can tana ihunta tana zancenta. Da Allah da Annabi a daina, a dinga zama a nitse domin ƴaƴan mu su dinga tasowa a nitse, su taso cikin tarbiyya. Sannan mu sani cewa shayar da yaro da ake a fili al'ummar Annabi ko dan wajen biki ko ke fito da nono mace ta na shayar da yaro haramun ne. Duka jikin mace al'aura ne, kuma mijinki da ya aure ki gaba ɗayan ki ya aura, bai auri wani sassa na jikinki ba. In kika wannan kin tozarta mijinki, kuma Allah ranar gobe kiyama zai tume ki akan baki sauke haƙƙi na mijinki ba, baki kiyaye haƙƙinki na mijinki ba. Duk lokacin da ku shayar da yaran ku, masu shayar da yara a mota muna ta gani, wani sai dai ka kau da kai. Dan Allah dan Annabi a daina ma shayar da yaro a wajen biki, kawai dan biki ne ki fito waje ki zauna ko ki fito da nono kina shayar da yaro, kuna aikata haramci. Allah ya haramta, kuma kin ci zarafin mijinki. Idan baki gaya mijinki ba ya yafe miki, ranar gobe kiyama Allah zai miki hisabi da ke da mijinki akan wannan abin da kuke yi. Da Allah da Annabi a dinga shayar da yaro a nitse, kuma da Allah in za a shayar da yaro da Allah a daina zage-zage, a daina iface-iface. Da Allah a zauna a waje a nitsa a shayar da yaro, kuma a ambaci sunan Allah, sannan a yi tsafta. Nan da Allah da Annabi duk lokacin da za a shayar da yaro da Allah a dinga tsaftace maman, ko ba komai ki samu abu tsimma mai kyau ki goge maman, ki samu ruwa haka ki daure kan nipples ɗin kan nonon maman a wanke, da Allah a ba yaro. Masu shayar da yaro kina aiki kina can gumi ya tsatsubo miki ga waye ga rigan mama ba a wanke ta, ma ta daɗe ma wata kilba a wanke ba, ko yaro yana kuka kin zo kin dambara masa, dole yaran musu dinga gudawa, da Allah da Annabi a dinga kula. Iyaye mata da Allah in za a aure da 'ya'ya mata a dinga musu faɗakar da su, a dinga gaya musu yanda ya kamata. Da Allah suna shayar da yaro, in sun haihu da Allah a dinga zuwa. Amfanin tsohuwa take zuwa gidan yarinya da ta haihu ba wai iya wanka ba, har ki nuna mata ya za ta dinga shayar da yaronta, ya kamata ta kula da kanta. Sannan ki sani idan kina shayar da yaronki yanda ya kamata, kina shayar da shi yanda ya kamata, wannan shi kansa yana taimaka miki wajen contraction na shi mahaifa ta ƴa mace, nan da nan mahaifarki za ta haɗe, za ta koma yanda take da. Da Allah da Annabi a dinga sanar da 'ya'yanmu yara mata yanda ya kamata. Da Allah ba wai mace ta yi aure amma duk bata san irin wannan abubuwan ba. Da Allah iyayenmu mata a dinga faɗakar da su, ana sanar da su, domin yara ke sake sanin rashin lafiya na gudawar yara na waye yawanci daga wajen iyayen yake faruwa ba a sani ba. To wannan hanyoyin da za a bi za su taimaka kwarai matuƙa. Sannan nan gaba insha Allah za mu kawo muku bayanai yanda ya kamata mace wadda ta haihu, abubuwan da za ta yi amfani da su wanda ba kafin Allah ya da ta gama shayar da yaron nan, ko kuma kafin ta yi arfa, in Allah ya da mace za ta koma yanda take za ta haɗe da yardar Ubangiji. Abinda muke bukata ku biyo mu cikin wannan tasha ta mu mai suna Dr. Khalil Soja TV, ku mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, ta yanda in Allah ya da zarar mun ɗora bayanan mu za su dinga zuwa muku akan lokaci. Ni ne naku har kullum Khalil Yakubu Abdullahi, ina godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.